yake ba koma waye. Mai masoya manya yara a masoyan annabi har da bebaye. Assalamu alaiki cikar girma babar su Usaini yan tagwaye. Mai kama da maikin Allah annabin da ya zo a shekarar giwaye. Kuke kyautar yanke talauci sai da ni ga ku ne na yi tsaye. Ban ku karɓa in zan bayar ku bayar ya hasken haska. Duk gidajen da ba ku a ciki wallahi sunan gidajen kangwaye. Wanda duk kinki sunansa gawa ko da a ce kwa yana raye. Kome na samu a sanadinku ne na san wannan tun ina goye. Aiki ko da fitar ganyaye. Ni ne Abbasi Sale ku shigo lamurana ko ina ku kewaye.